tambari na auren so kauna ba isa ga mushinki aure daraja ne. Sani daga Allah ne shi ke bani kariya yau a mutane kuma in doka bai tukan ki hakika ne ba isa ga mishinki zai baki kulawa tabbas. Mun buga tambari na auren so kauna ba isa ga mijinki aure daraja ne. Assalam sallama mutuncin duka bako wanda kun ilahu yake rogo annabi san ka zuci ba ta zama kwanko yarda ka bani izinin waƙar kauna rabbi. Mun buga tambari na auren so kauna ba isa ga mijinki aure daraja ne. Na tashi da safe zan wuce gun aiki na sai ga zancen da ya fi karfin na tsugunna waƙar aure abin su wai babu irina kai sannan ku rayuwar ku da burgewa. Mun buga tambari na auren so kauna ba isa ga mijinki aure daraja ne. Kin ga farin cikin ki shine zaɓin shi kuma abin ki shi yake daɗa burge shi babu abin da zai hana ni na gaida shi mamman sani da fa'iza auren gauna. Mun buga tambari na auren so kauna ba isa ga mijinki aure daraja ne. Walla batun zaman ku kowa ya shaida kuma da hankalin shi bai baki takarda kin ga a zuciyar shi ke ce mai tsada lale marhaba amaryar yankin mu ke ce. Mun buga tambari na auren so kauna ba isa ga mijinki aure daraja ne. Amarya karki bar shi kin ji muradin mu wanda ya so ku shi yake daɗa birge mu launin tsan maganinsa shine sharhin mu amarya arzikin ki baya karewa tabbas. Mun buga tambari na auren so kauna ba isa ga mijinki aure daraja ne. To zauna abin ka tunda ana son ka babu abin da zai datse wata sa'ar ka mamman sani ka ji ni ka wuce sa'an ka ni dai kyan halin ka ya daɗa ruɗani mamman. Mun buga tambari na auren so kauna ba isa ga mijinki aure daraja ne. Yau fa biki na so da ƙaunar ku muke gani gashi muna gani kuna da ɗayin kwarjini tattabara ashe su farki da kyawun gani ba isa gun bikin ki an taka rawar gani. Mun buga tambari na auren so kauna ba isa ga mijinki aure daraja ne. Amarya ɗan tsaya a kanki nake zance mun san kin kware wajen daɗin zance girki ɗora shi safa kai har da marece ango zai sha miya ka so kai sa'a dai ango. Mun buga tambari na auren so kauna ba isa ga mijinki aure daraja ne. Amarya sai ki so abin da yake kauna ki mishi ɗan fari irin na zumar kauna ya ce lallai a kanki an fita hakkina zauna yau cikon muradin ruhina ke ce. Mun buga tambari na auren so kauna ba isa ga mijinki aure daraja ne. Sani dan ilahu kar da ka sauya ta dan kai za ta bar dukan wasu danginta ta sa ranta kai kadai za ka rike ta amma na ce abun ka Allah ya taya ka mamma. Mun buga tambari na auren so kauna ba isa
kalau. Mun buga tambari na auren so kauna, Fa'iza ga mijinki aure daraja ne. Shamsiya kawar amarya ce sosai, Hashara ma kawar amarya ce sosai. Hashara ga bikin kawar ku muna rasai, Shamsiya capacity mun gaida ki Mun tilas. buga tambari na auren so kauna, Fa'iza ga mijinki aure daraja ne. Ummin sani kishi na zan daɗa furtawa, lallai ɗanki mai hali ne na gwadawa, kuma shi zuciyarsa ba ta sauyawa. Mamman sani halinka ba ma bushewa. Mun buga tambari na auren so kauna, Fa'iza ga mijinki aure daraja ne. Nura fa soki